ta masu sauraro sai ku gyara zama tsab domin jin wasu irin namijin kokari da dai zakwakwaran sojojin kasar ta jamhuriyar Nijar suke ci gaba da gudanarwa daga wannan guri zuwa wannan guri domin ganin dai sun tabbatar da cewa kasar yan ta'adda ba su ci galaba a kasar ba, wanda za ku ji irin namijin kokari kama dai daga jami'an 'yan sanda har zuwa jami'an tsaro ta soji da suke ci gaba da gudanar da ayyuka a cikin kasar. Sannan kuma haka zalika dai a gefe guda kuma za ku ƙara jin irin yadda gwamnatin kasar ta jamhuriyar Nijar ta dai martani akan cewa har yanzu tana jirar sanya hannu ne da kuma amincewar kasar ta Benin kafin nan ta amince domin ganin an bude iyakokinta. Za ku ji irin yadda kasar ta Nijar din ta gindaya wa kasar ta Benin din wasu sharda da take jiran idan kasar ta Benin ta amince da wannan shardan da Nijar din ta gindaya, to fa lillahi hamdu za a bude iyakoki. Sannan kuma haka zalika dai za ku ƙara jin irin yadda wato ziyara shugaban kasar na Senegal zuwa kasar ta Mali. Za ku ji irin yadda shugaban kasar na Senegal din ya goyi bayan kasar ta Mali da dai kuma wasu rahotanni da muke dauke da su kai tsaye daga can kasar ta Najeriya, da kuma irin yadda za ku ji irin yadda al'umma ke ci gaba da yunkurin ganin akan cewa dole fa sai an sako Muhammadu Bazum, tunda a yanzu haka ya kwashe shekaru 3 kenan yana tsare. Tama mai sauraro, kafin mu kai ga sako muku cikakkun rahotanni da muke dauke da su a daidai wannan lokaci, idan wannan shine farkon ka mana ziyara wannan chatawun mai suna Gido24 TV, muna da bukatar da ku danna mana subscribe da kuma danna mana ƙararrawan sanarwa kamar haka. Ga dai cikakkun rahotannin. Wasu 'yan tada kayan baya sun kai wa wani sansanin sojojin kasar ta jamhuriyar Nijar wani mummunar farmaki da ke yankin na Tilaberi, sai dai kuma 'yan ta'addan ba san cewa tamkar sun tsokuna wa kansu tsuliyar dodo ba ne, su suka farmaki sansanin sojojin, amma kuma da ƙarshe su aka bar su da kwashe gawarwakinsu, yayin da kuma da dama daga cikinsu suka tsere da harbin bindiga. Sannan an tabbatar da cewa sojojin Nijar din sun nuna kwarewa kuma cikin bajinta. Sannan Allah subhanahu wata'ala ya ba wa sojojin Nijar din daman kashe 'yan ta'adda masu tarin yawa waɗanda ba tantance iya adadin 'yan tada kayan bayan da sojojin Nijar din suka samu nasarar kashewa a yankin na Tilaberi ba, sakamakon 'yan ta'addan sun janye wasu daga cikin garokin nasu, inda kuma wasu da dama daga cikin 'yan ta'addan suka gudu da munanan harbin bindigogin jami'an tsaron sojin kasar ta Nijar a jikinsu. Sannan an samu nasarar kwato babura game da wasu tarin makamai, su akaka da dai sauran abubuwa da aka samu nasarar kwatowa daga hannun 'yan tada kayan bayan. Sannan kuma an samu nasarar kama wasu 'yan tada kayan baya. Haka kuma zalika ne a yankin na Tera, inda sojoji ke ci gaba da gudanar da aikin sintiri da kuma ganin sun ƙara tabbatar da wadataccen tsaro. Kowa ya riga da ya san cewa irin yadda 'yan ta'adda suke yawan kai munanan hare-hare yankin Tera, to halin da ke ciki dai alhamdulillah sojoji a yankin Tera da ke a yankin jihar Tilaberi a cikin ƙasar ta Nijar suna ci gaba ne da gudanar da ayyukansu, kuma Allah subhanahu wata'ala yana sa wa ayyukan sojin albarka, inda suke ci gaba da samun nasarori da dama. Duk da dai a bangaren sojin na kasar ta Nijar ana kashe wasu, amma kuma sai dai tabbas a cikin 'yan kwanakin nan sojojin Nijar suna ci gaba ne da samun nasarori da dama akan 'yan tada kayan baya. Duk da dai a cikin 'yan watannin da suka gabata kowa ya riga da ya san cewa irin yadda sojojin Nijar din suke fuskantar kalubale daga 'yan ta'adda, irin yadda masu kirarin jihadi ke yawan kai wa sojojin Nijar munanan hare-hare da kuma kashe sojojin kasar ta Nijar. To a halin da ake ciki dai a yanzu za a iya cewa sojojin Nijar din suna ci gaba ne da mai da martani, inda suke ci gaba da samun nasarori daban-daban akan 'yan tada kayan baya. Sannan haka zalika dai hukumomin hana fasa kauri na kwastam da suke tsaya kan iyakokin kasar ta Nijar su ma suna ci gaba da sanya idanu, inda suke ci gaba da kamo wasu kayayyakin laifi daban-daban a cikin kasar. Sannan kuma haka zalika dai cece kuce ne ya barke a cikin kasar ta Nijar a daidai lokacin da wato sojoji ke cika shekaru 3 cicib dawa kan karagar mulki a cikin kasar, yayin da suka samu nasarar hamɓarar da gwamnatin PNDS tarayya a ƙarƙashin jagorancin Muhammadu Bazum, wanda a halin da ke ciki sojawa sun kwashe shekaru 3 kenan suna mulki a kasar ta Nijar, inda dai da daɗi da ba daɗi wasu da dama suke ci gaba da goyon bayan soji, inda kuma tabbas a wani bangare sojoji sun iya batun kokarin su domin ganin sun saita kasar, sannan kuma sun kawo ci gaba da dama a cikin kasar. Duk da kasar tana fuskantar wasu kalubale, to amma kuma dama ko riga da kusan cewa duk wanda ya fito ya ce zai yi fada da wanda ake tunanin sun fi karfin su, kun ga dole za su rinka fuskantar kalubale, tunda ana ganin cewa Faransa
ta fi kasar ta Nijar nesa ba kusa ba, amma kuma duk da hakan sojoji suke ja da kasar ta Faransa. Kun ga kenan ya zama dole a jinjina wa sojojin nan. Sannan kuma bangare guda kuma wasu na ganin cewa sojojin da suke mulki a Nijar ba kwata-kwata ba fa alkhairi bane a cikin kasar, domin tunda suka karbi mulki abubuwa a cikin kasar sai ƙara dagulewa suke yi. To ma sauraron mu a daidai wannan lokacin muna so ku kwantar da hankalinku, wala magoya bayan sojoji ne ku ko kuma kuna goyon bayan mulkin demokaradiyya. Muna so da ku san wani abu, duk siyasa ko kuma duk wani dan adam a duniya dole zaka samu yana goyon bayan wani abu, zaka samu baya goyon baya. Ba iya Nijar ba, ko a Najeriya da sauran kasashe zaka samu wasu na goyon bayan gwamnatin da suke kai, zaka samu wasu kuma ba sa goyon bayan gwamnatin da suke kai. A halin da ake ciki ana ci gaba ne da bayyana irin ra'ayoyi daban-daban a cikin kasar ta Nijar, yayin da wasu na ganin cewa tabbas ba mulkin sojoji alkhairi ne a Nijar, sannan kuma suna goyon bayan sojoji su ci gaba da mulki, inda wasu na ganin cewa fa gwara a sako Bazum sannan kuma dawo da mulkin demokaradiyya a cikin kasar ta Nijar. Tawa ma sauraro, kafin mu yi nisa da rahotannin mu, Gido24 TV tana da 'yan tambaya a gare ku. Shin ma sauraro, kuna goyon bayan sojoji su ci gaba da mulkan kasar ta Nijar, ko kuma kuna ganin gwara kawai a mai da mulkin kasar ta Nijar ta koma demokaradiyya? Dan Allah muna so da kowa ya bayyana mana irin nashi ra'ayoyin, domin kun san kowane dan kasa yana da irin nashi ra'ayin. A halin da ke ciki kuma wasu da dama suna goyon bayan ganin cewa kada a saki a sako hamɓararren tsohon shugaban kasa Muhammadu Bazum, inda wasu kuma ke goyon bayan ganin cewa tun da ya kwashi shekaru uku a killace, kamata a ce a yanzu lokaci yayi da ya kamata a ce a sake Bazum. Shin masu sauraro, ga wata tambaya ma, shin kuna goyon bayan ganin a sako hamɓararren tsohon shugaban kasar Nijar Muhammadu Bazum kamar yadda sauran kasashen da ake juyin mulki ake sake shugabannin kasashen, ko kuma kuna ganin gwara kawai a ci gaba da tsare Muhammadu Bazum? Muna so wannan bangaren ma da ku bayyana mana irin naku ra'ayoyin a sashen mu na comment. Sannan kuma haka zalika dai a cikin kasar ta Nijar, inda Nijar ta dakatar da kamfanoni da dillalan siminti 36 kan kin mutunta farashi. Kamfanoni da kuma dillalan siminti 36 ne gwamnatin jamhuriyar Nijar ta bayar da umarnin dakatarwa tsawon kwanaki 15 saboda a cewar sun ki mutunta farashin da ta kayyade, wanda ya kama daga jika 54 zuwa jika 60 akan kowane ton daya. Gwamnati na zargin wasu dillalai da ɓoye simintin, lamarin da ya haifar da karancinsa a kasuwa. Alhaji Muhammad Shu'aibu ya kasance ɗaya daga cikin fitattun mutanen da ke harkar gine-gine a ƙasar. Shi inda irin ya bayyana irin matsalolin da suke fuskanta sanadiyar ɗaukar wannan mataki. Sannan haka zalika dai mutane da dama ne a cikin ƙasar ta Nijar ɗin dai suka bayyana irin nasu ra'ayoyin akan ɗaukar wannan matakai da gwamnatin ƙasar ta jamhuriyar Nijar ɗin ta yi, inda suke ganin cewa tabbas dole fa sai an zama tsintsiya maɗaurin ki ɗaya domin a gudu tare a tsira tare. Sannan kuma haka zalika dai a halin da ake ciki dai Senegal ta bayyana goyon baya ga kasar Mali a yaƙi da 'yan ta'addan da suka addabe ta. Gwamnatin Senegal ƙarƙashin jagorancin shugaba Basiru Diomaye Faye ta nuna cikakken goyon bayanta ga kasar Mali da ke makwabtaka da ita, sakamakon karuwar munanan hare-haren 'yan tawaye da masu tayar da kayar baya da suka gurgunta sansanin soji da wasu manyan garuruwan cikin kasar ta Mali din. Wannan yunkuri ya ƙara fitowa fili ne lokacin da shugaban Faye ya kai ziyarar aiki ta musamman zuwa babban birnin Mali Bamako, inda ya gana da shugaban mulkin sojin kasar Kanal Assimi Goita domin nuna juyayi da kuma karfafa dangantakar da ke tsakanin kasashen biyu. A yayin ziyarar, shugaban na Senegal ya bayyana cewa tsaron Mali yana da alaka kai tsaye da tsaron Senegal, saboda haka akwai buƙatar gaggawa ta karfafa haɗin gwiwa wajen musayar bayanan sirri da dabarun yaƙi da ta'addanci tsakanin jami'an tsaron ƙasashen biyu, wato Mali da kuma Senegal. Baya ga batun tsaro, shugaba Faye ya yi amfani da wannan dama a matsayinsa na mai shiga tsakani da ƙungiyar ECOWAS domin ɗinke barakar da ta kunno kai tsakanin ƙungiyar da ƙasashen ƙawance na yankin Sahel wato IES, waɗanda suka haɗa da Mali, Nijar da Burkina Faso. Wannan yunkuri na diflomasiya yana matsayin wani babban sauyi da ke nuna cewa sabbin shugabannin yammacin Afirka suna neman hanyoyin bai ɗaya na cikin gida domin dawo da zaman lafiya da daidaito a yankin, ba tare da dogaro da dakarun kasashen waje ba. Dangantakar da ke tsakanin Mali da Senegal na da tushe mai zurfi na tarihi, tattalin arziki da al'ada, ko da yake tana fuskantar sauye-sauyen siyasa a halin yanzu saboda ficewar Mali daga cikin kungiyar ta ECOWAS. Wata sabuwa a halin da yake ciki fa, kasar Chadi ita ma dai tana yunkurin biye bayan ficewa daga cikin kungiyar ta, tana neman
kasar chadi ta bayyana kan cewa za mu fice daga kotun icc saboda musguna wa 'yan afirka, kamar yadda kasar chadin ita ma take yunkurin bin bayan sauran kasashen afirka da suke ficewa daga cikin wannan kotun ta icc. Gwamnatin chadi ta yanke shawarar ficewa daga kotun manyan laifuka ta duniya wato icc bayan ta bayyana cewa kotun ba ta da amfani kwata-kwata, ba ta da adalci, kuma tana da burin takurawa kasashen afirka ne kadai. Wannan mataki ya biyo bayan bincike na tsanaki da kasar ta chadi ta gudanar kan ayyukan kotun tun kafuwarta a shekara ta 2002. chadi ta bayyana cewa cikin bincike 13 da kotun ta kaddamar, guda 9 duka sun shafi afirka ne, yayin da sauran 4 da aka bude a wasu yankunan duniya ba su samu wani ci gaba ba. Hakan nan ta bayyana cewa mutane 7 kacal kotun ke tsare da su, kuma 6 daga cikin su dukan sun fito ne daga kasashen afirka. Wannan babban mataki na chadi ya zo ne a daidai lokacin da kungiyoyin kasa da kasa da ke zarginta da hannu a rikicin basasa da ke faruwa a makwabciyarta wato sudan, abin da ke ci gaba da ɗaukar hankali musamman a fagen siyasar duniya. Kasar chadi ta bi sahu ne bayan kasashen burkina faso, mali da niger waɗanda gwamnatocin soji ke mulka a watan satumba suka sanar da ficewarsu. Wannan mataki zai rage karfin ikon da kasashen yamma kamar amurka da tarayyar turai ke da shi akan manufofin siyasar afirka, yayin da kasashen nahiyar ke nuna cewa ba za su ƙara amincewa da tsarin shari'ar ƙasa da ƙasa wanda suke gani a matsayin aikin danniya na mulkin mallaka ba. Ficewar daga icc za ta ba wa shugabannin siyasa da na soji a afirka kariya daga fuskantar shari'a a kotun inda aka zarge su da keta haƙƙin bil'adama. Ga kasar chadi musamman, wannan mataki ya zo a daidai lokacin da ake zarginta da hannu a rikicin sudan, don haka ficewar za ta rage fargabar cewa za a iya bincikar jami'an gwamnatin chadi ko na soji kan laifukan yaƙi a nan gaba, wanda suna ganin cewa fa babu wani amfanin ci gaba da zaman su a cikin wannan kungiyar. Sannan kuma haka zalika dai ana zargin gwamnatin kamaru da killace sefa tiriliyan 5 a cikin lalitar ta. Masana harkokin tattalin arziki a kamaru sun bayyana cewa yanzu haka akwai sefa tiriliyan 5 makare a lalitar gwamnatin kasar saboda rashin kammala ayyukan da suka kamata a yi amfani da su. Kasar ta kamaru ta ciyo bashin kudade ne domin gudanar da wasu muhimman ayyuka da za su amfanar da al'ummar kasar, amma kai watsi da su tamkar ba a ma san da zaman su ba. Sannan masana tattalin arzikin kasar suka bayyana cewa wannan shine abin da ake kira kumbiya a harkar kudade, a yayin da hukumar kula da lamuran kudi ta kasar kamaru ta kiyasta cewa waɗannan kudade wato sefa tiriliyan 5 kwatankwacin dala biliyan 9 sun isa gudanar da muhimman ayyuka a rubu'in farko na wannan shekara da muke ciki. Waɗannan maƙudan kudade dai na daga cikin irin mabambantan basussuka da kasar ta karɓo da zimmar amfanar da jihohi ko kuma cibiyoyin su tafiyar da wasu ayyuka na tsawon fiye da shekaru 5 a sakamakon yadda aka gagara kammala wasu ayyukan al'umma a wasu kuma aka yi watsi da su. Yayin da wani fitaccen malami a kasar Saji Godin ke cewa gwamnatin kasar ta ce ta kammala shirinta da ƙasa da kashi 20 cikin 100 na matakin kammala ayyukan da ke cikin kasafin kuɗin da ta yi, wanda ta tabbatar da cewar abin da ta ware ya yi matukar karanci. Sannan ma'aikatar kuɗin kasar ta bayyana cewa gwamnatin na sane da wannan matsalar, wadda ta bayyana cewa an tsara matakan sake duba dukkan ayyukan da gano irin matsalolin da kan iya bijirowa, sannan in ya kasance akwai bukata a sake tsara su, kana sauya tsarukan rarraba kuɗaɗe, kuma inda al'umma da dama ne ke ganin cewa fa bai kamata a ce a ci gaba da boyo innan kuɗaɗe ba, kamata a fito da kuɗaɗen nan a yi wa al'umma aiki da su, domin bai kamata a ce akwai wannan tarin makudan kuɗaɗe a cikin lalitar gwamnati kuma a halin 'yan ƙasa suna nan suna wahala ba. A halin da ake ciki da yanzu an zuba ido a gashin wani martani gwamnatin ƙasar ta kamaru